Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da wa muke magana? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ana magana da Zaradin wanda ake kira da Zura TV. Yawwa. To, Zura TV. Na'am. Dan me yasa ka bude wannan YouTube din? Wanda jama'a suke bibiya na ƙasa da ƙasa banda ma gida Najeriya, irin Libya, Algeria, Cote d'Ivoire, Niger, Kamaru, Cote d'Ivoire, Saudi Arabia, America, ko ina da ina. Dan me yasa ka bude? Alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya na bude wannan tasha ne saboda nishadantar da mutane da wa'azantarwa da faɗakarwa. Na bude wannan tasha ne dan al'umma. Dan jin daɗin al'umma na bude wannan tasha da wurare da dama da inda suke kalla da ko ina suna kalla aikina da dama. Kuma alhamdulillah ina samun gudunmawa a wurare da dama. Suna bani gudunmawa sosai. Kuma masha Allah na ji daɗin hakan da suke bani, kuma suna bani shawarwari da abin da ya dace da abin da ma bai dace ba, da akwai kuskuren da nayi da kuskuren ma da ban yi ba. Suna ɗan gaggaya min cewar in gyara nan yayi daidai, nan bai daidai ba. To alhamdulillah ina samun waɗanda suke taimaka min na cewar in gyara din. Na ji daɗi sosai. To, kamar yanzu me zaka gaya masoya masu kallo na duniya gabaki daya, wani sakon gaisuwa da fatan alkhairi zaka yi musu? Na gaskiya ba abin da zan ce musu, sai dai in ce musu nagode, Allah saka musu da alheri. Saboda gaskiya suna bani gudunmawa sosai, suna ƙarfafa min gwiwata sosai. Saboda inda ba dan su ba ma da tun na zauna je na koma gefe ɗaya ma na yi shiru. To amma alhamdulillah suna ƙara min ƙarfi sosai. Kamar inda ake kallo na wajejuwa da dama suna kallo na sosai. To ba abin da zan ce musu, sai dai na ce musu nagode, Allah saka musu da alheri. Nagode sosai. Kana da mata? Muna da mata. Kana da 'ya'ya? Muna da 'ya'ya. Gaskiya ne. Yanzu a irin mata haka wanda suke dan bibiyan cikin YouTube channel, kadda wata ta ganka yanda kake din nan dan santalelen su mulmulan saurayin nan, ta ce wallahi za ta yi wub da kai, kana ganin za ka iya yadda? To ka san abu ne na abun nan, kai namiji ai kana da right da zaka auri mata 4, mata 3, mata 2, mace 1. Ya danganta da irin adalcinka. Kaga in ka ce zaka ƙara ma wata mata ce tana son ka, ai kai ma ba za ka ce ba ka son ta ba, dole za ka ce kai ma kana son ta. Tunda abu ne na soyayya da abun nan, tunda kai mijin mace 4 ne. Gaskiya ne. To, kamar yanzu Na'am. masoya masu kallon ka, fans, ka san wani lokacin sai ka ga mutum yana sha'awa ya maka alheri. Kamar me ka fi so a yi ma alheri da shi kai a rayuwarka? Me ka fi bukata a yi maka alheri? To ka san alheri kala-kala ne, ya danganta da alherin da ya zo. Yawan alherin naira 5 ma ka ɗauka ka bani, karɓa zai. Yawan alherin naira 10, 50 ko nawa ne ka ɗauka ka bani, karɓa zai. Shi alheri baya yawa baya kaɗan. Gaskiya ne. Yawa shi ne. To kuma kana ɗan taɓa comedy ko? Ina yi comedy sosai. To kana mu'amala da jaruman Hausa Kannywood ne? Ina mu'amala da su sosai mako. Ai mutanen arziki ne, mutane na ne sosai. Duk wanda gani a Kannywood, a masana'antar Kannywood, to gaskiya mutumin arziki ne sosai. Dan gaskiya kowanne ina mutunta shi, ko karami ko ya girme ni, ko yau ko kanina ne shi, to ina mutunta shi sosai. To wannan sako kuma za a ƙara mika mutane gabaki ɗaya na fatan alkhairi? To gaskiya ba abin da zan ce mutane, sai dai in ce musu Allah saka da alheri, musamman wanda suke kallo na garuruwa da dama na Azas wajen gari haka. Gaskiya ina godewa 'yan Libya, ina godewa 'yan Cote d'Ivoire, ina godewa 'yan Niger, ina godewa 'yan Chadi, ina godewa 'yan Algeria, ina godewa 'yan Saudiya, ina godewa 'yan ko'ina da dama da Najeriya duka. Ina gode musu da gudunmawa da suke bani. Na gode musu, Allah saka musu da alheri. Ba abin da zan ce musu, sai dai in ce musu nagode. Dan gaskiya ba abin da zan iya biya musu da shi, sai dai godiya, in musu addu'a. Nagode, Allah saka musu da alheri.